amma yana kina tafara sai ka ce kin samu kyautar wani abu kai dai bari kawai ai ina gasawa ɗan office din mu aya a hannu da me kenan domin kada kulliya mana ai idan suka gani karka so ka ga yanda suke layi su tsaya suna kallo na yanzu ke ina matsayin mijinki ba zaki zo ki bude baki kina ga yamma wani wayo su sun ci karo a office ɗinku saboda suna kallon ki to ni ban ga laifin su ba haka ma zaki ci saboda idan ba sai bane ba ta ya zan gane ina da kyau ki ci gaba da wanka ki ci gaba da watsarwa ki ci gaba da shiga kiyan da kike so Allah ne ya baki wallahi ba wani ba it is not lack of love but lack of friendship that makes unhappy marriages never a man nor a woman is perfect or complete without the other tunda aka daura mana aure da kai baka taba yin kwalliya ta ba na shafa na goga na murza na zizara amma baka taba kallo ka ce na yake ba ko sau daya ban ga laifin ki ba laifi na ni addini yadda yayi mana umarni ya kamata mu auri mace wadda take da ilimi na addini da kuma tarbiyya ba irin ki ba bai kamata mutun ya buwa haihuwa da zamananci wajen zaba matar zai aura ba inda ne kuskure kenan wannan lissafe-lissafe duk kai ka san su ya kamata wannan magana ta fito daga bakin ki me kai movies returns with Dr. Halima wato ke har tura hotunan kike a social media ku tsofaffin hotuna na ne yanzu wannan ba da zaki ka tura shi ba gashi nan wani good morning my people gashi nan har wani comment ake miki ke kuma kina wani dariya kina godiya to ai babu laifi yabo na fa suka yi bi kwalliyata da tsaftata da kyan da Allah ya mun to ni da na gode musu amma je da aka kin manta ke mata aure ce ko to me yake nufi so yake duk kyan nan da Allah ya miki kar ki kara da wanka kenan ka san ai me san ka shine yake banka she feels she's got class and charm but he never appreciates and one day a sad incident occurs which changed their destiny Dr. Halima what's happened and how is it resolved find out in Dr. Halima Halima bai kamata a ce kina shiga wadda bata dace da tsarin addinin Islam ba nan babu wanda zai ci ya taba ganin sarauci na ai matsala tsufa kenan har ya gama aure auren sa bai samu kaman ki ba ni kai na yanzu idan na kalle ki na tuna abin da na aje a gida wallahi sai in ji kaman zan dora hannu a kan kwarma iwon fashe da kuka saboda bakin ciki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un An Abubakar AS Me Kwai Movie and introducing Maryam Isa Abubakar as Dr. Halima. Story by Hussein Ali Muhammad, screenplay by Yakub M. Kumu, produced by Abdul Aziz Ensumo, and directed by Abubakar AS Me Kwai. Kar fa kamar ta ji wani ni matar aure ce. Kawai fa ganin ki zan fa ni ba fa wani abu fa na ce ba fa. To zan iya zama dai yanzu ko? Zaki iya amma ba a sa raina ba. Dr. Halima coming soon.